lokacin da sun ka shigo wuraren karhe 1 na dare muna kwakwance mun fara baccin sai mun ka ji ana ta halbe an ka bugo hostel din sun ka ce kowa ya hito sun ka tara mu sun ka bude metro tana kwance sai sun ka ce ba su san tsohuwa ta yi kwancin ta sun ka kura ɗaliban da a ciki sai sun ka tambaye mu ina sauran hostel ɗin suke mu haɗi ko kuma su kashe mu muna haɗa wasu sai sun ka ce saura su tura mu tahi su bari su koro wa'ancan. Gaskiya lokacin da sun ka shigo mun tsorata sosai. Abin da ma samun ka hito ɗakunan mu ma'aza malaman mu ne sun ka zo tare mu sallah tun da har mun kwanta bacci. Muna hitowa muna gan sabbin dugogi don mun ka tsorata mun ka fara kuwa sai sun ka ce duk wata ƙara musu kuwa sai sun kashe ta. Ƙauna ta ba ta da hijabi riga dai arzikin ta bacci sai da an ka ba ta wasu kayan cikin mu wa'anda na je da zannan gado da hijabai. An ka ba ta tassa ta lullube wasu duk ba su da takalma mun ka tahi mai takalmi kuma da an ka je can daji duk sun haɗi wallahi tahiya ce mai nisa har baya misaltuwa cikin dokar daji sosai sai an yi nisa ɗaya daga cikin su yace dan Allah alan guda a bi wurin irin korama haka ko tafki a tausaya mana mu sha ruwa to da mun sha kuma za a hau wani dajin a ci gaba da tahiya daji ne muka ta iba kuma cikin ƙayoyi ba ma hanya ce straight ba su zo da mashina ba ƙasa sun ka zo sai da sun ka kai wurin wani babban dutse inda mu duk mun kasa tahiya masu jiki ba su iya tahiya sai sun ka buga wayoyi sun ka ce a zo da mashina ran akwai waɗanda ba su iya tahiya da na an ka fara zuwa da mashina waɗanda ba su iya tahiya masu ƙiba a zane ki sai a goya ki ga mashin wallahi awa da mun kai awa 12 da mun ka isa da wa'anda an ka riga kaiwa ga mashina sun ka kai mu wata raba inda dama sun san kama wasu mutane an ka ba mu shinkafa haka nan da ruwa an ka dafa ta sai da ƴan uwan mu da zoka sun ka tau sun ka tara mu cikin rana sun ka kirga mu ko mu 200 da nawa sun ka ce sai sun ka raba mu gida biyu sun ka ce wani rabi su shiga wa kalgo inda maryar ruwa ce rabi kuma sun ka kai su tahiya irin ta yi kamar mita 30 da wani abu tarar da an ka kai mu da an ka dafa tukunya biyu an ka zube ga buhu kowa ya zo ya ce in ka samu in baka samu ba da sun ka ga jirgi ya gano mu sun ka ɗauke mu da nan inda sun ka kai mu gaskiya hili ne ba ice ko guda sanyi jiki na ta rawa babu abin da sun kai kokari mana sun dai ta bacin mu kamar suna cewa irin gobe kashe ku za mu yi idan gwamnati bata kawo kuɗin ku ba yanzu kashe ku za mu yi inda maza ne da yanzu sun sha kashi mu ba su haɗa mu da rannan za mu gida ba har sun gama ba mu abincin dare rannan tukunya guda an ka dafa sai da muka yi tafiya cikin daji wasu na kuka sun kawo haɗa mana wurin uwayen mu za su kai mu nan dai muna ta jin daɗi da an ka kawo nan bingi mun ga mutane da yawa da kayan hausawa kuma da kaki duk an jera haka da muka kawo inda za su tarbe mu. To ita ma wata ɗalibar ta bayyana halin da suka shiga na rashin ruwa da tafiya mai tsawo da suka yi a dokar daji kamar haka. Wallahi ba a wanka. Bai wanka ba sai da radda muka dawo gwamnan house. Sannan ɗaya muka yi wanka amma tun da sun ka tai da mu ba mu taɓa wanka ba. Nan baya inda muke zaune in ka ce kana ji sai a ce uwa ka taso ta rake ka ku tafi can ba in ka gama ka dawo ba ruwan tsalki. Haka nan aka komi gaskiya tun da je ni dai ban yi kashi ba. Ƙananan yara akwai su da yawa sun yi ta yin kashi haka nan. Wata ma da ta yi magana ta ce ruwa ta kaso ta yi tsarki sai guda ce mata ai ba gidan uban ki kike ba. Da ogan su ya zo yamma na hudu ba ce duk wanda ya taho ko hijabin ki ya taɓa baki kwaɗi ba ko baki kuwa an ka jiya ba. In ya taho da ya kalle ki zai gane an taba ki in baki haɗi ba da ke da shi duk kashe ku za a yi ba wadda an ka taba ba su ma zama kusa gare mu cikin daji ne kalgo ƙasar majiyar ruwa da ma muka ta ƙasar ice sai da sun ka kashe ƙwari da yawa gaban mu mace zai haka duk sai sun ka kashe sannan mun kashe ba kuma mun ka kwanta hillani ne dan suna hillanci akwai hillani cikin mu sai sun ka tara su sai suna ta hillanci da su wasu masu sai dai ba san abin da suka cewa ba tun da can inda muke kwance da sun ka koro mu su barayin mun yi tahiya mai tsawo kwarai nan da inda muke gaskiya na da tsawo sosai duk ba mu kawo inda sojojin za su an san mu ba mun ka ga wani katon ice sun ka aje mu nan gaba ɗaya sai sun ka juya gaba ɗan sun ka tai sun ka ce mu yi hanyar mai ta tahiya nan duk sun ka ɗauke mu jami'an tsaro.